Hausa Post, gidan labarai da rahotanni. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. To fa, wani hoton bidiyo ya fara yawo a social media sakamakon wani zargi da ake wa fitaccen jarumar Kannywood Fati Washa. A ranar da fitaccen daraktan na Aminu Saira ya postin ɗin hoton jarumar Fati Washa zai saka ta a maimakon za ta maye gurbin Nafisat Abdullahi. Sai ga wasu 'yan bakin ciki da mahasada sun fara ɗora wasu hoto a social media inda suke cewa Fati Washa ce sakamakon ba sa so a saka ta a cikin fim ɗin. Duk da hakan Aminu Saira bai saurare su ba. Ya ce tabbas sai saka Fati Washa a fim ɗin sakamakon an duba fuskar an gaba ita bace ba. Kasafi ake so a mata. Fitaccen darakta Aminu Saira ya ce duk wanda ya ga yana kirin wannan abin tabbas za a kama shi, za a jefa shi kuliya manta sabo. Sakamakon abin da suke ba sa kyautawa. Bai kamata a ce mutum ya dinga cewa zai tuna wani dan uwansa asiri ba akan abin da bai dace ba. Fitaccen darakta Aminu Saira ya shirya tsaf domin ci gaba da kawo muku wannan sharan nasu mai suna Labari Na. Sakamakon an ga fitacciyar jaruma Nafisat Abdullahi ta fita daga fim din sakamakon wata 'yan matsala da ta faru da ita wacce dole sai ta fita daga fim din. Jaruma Nafisat Abdullahi ta fita ne sakamakon tana so ta ci gaba da harkokinta na kasuwanci. Shi yasa amma ba wani abin ne yasa ta fita daga fim din ba. Aminu Saira ya ce zai ci gaba da ɗaukar fim ɗinsa kuma zai saka fitaccen jarumar Kannywood wacce aka fi sani da Fati Washa. Duk masu sharri sai dai su yi sai dai ta ci kansu. Idan yana barkan zuwa na channel ɗin ku danna mana subscribing kana ku danna ƙararrawa sanarwa ta yadda mun dinga sanar muku da zarar mun ɗora sabon shirin mun gode. Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.